guys, assalamu alaikum. Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So a bidiyon mu na baya mun maka bayani akan yadda zaka dora email ɗinka akan shooter stock. So insha Allah za mu ka bidiyo akan yadda zaka karasa cike-ciken kasarka da zip code da sauransu, yadda kawai me ya rage ma ka fara dora. So kafin fara bidiyon mu shiga adin ko muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku danna mana sanarwa. Mun gode. So assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka faɗa, wannan shine darasi na biyu yadda za ka yi cike-cike na register na shooter stock. Da zarar ka fara ɗaukar hoto za a fara biyan ka. So abu na farko da za ka fara yi sai ka taba akan nan inda ka sa country din nan, sai ka nemo sunan ƙasar ka. Tunda ni ina nan Najeriya, bari na nemo sunan ƙasa ka. Gashi nan ina binkita. So wannan shine ƙasa ta, sai in danna akai. Bayan na danna akan Najeriya sai in sa adireshin inda nake, address. Gashi nan ina saka. So bayan ka gama sa adireshin ka sai ka saka address line inda kake. To gashi nan ina sa. Bayan ka gama sa sai ka sa city gashi nan ina sa. So bayan ka sa sai ka sa zip code na state ɗinka. A nan zai iya zuwa in ƙara sai ne sacin ɗin zip code na Kano. gashi nan. So wannan shine zip code na Kano. Zan iya yin kwafi a kai. So bayan na kwafi sai in danna kwafi. Bayan na kwafi sai na koma inda nake. Zan iya zuwa nan da posting ɗinsa. Nan ma ka iya zuwa ka nemo state province. Gashi nan ina nemo state province, so tun da ba a kawo ba, ana kawo sa so a nan za ka iya zuwa ka kara sai ka saka number wayanka. Gashi nan ina sakawa. So bayan ka gama sawa za ka iya saka a nan, sorry, bayan ka gama za ka danna akan next din nan sai ka danna akai. So bayan ka danna, gashi nan complete, komai ya gama bude mana. Yanzu saura uploading photo. Za ka iya danna nan domin fara uploading na hoto. Za ka iya danna go to your dashboard. Kenan ba yanzu kake so ka ɗora hoton ba, sai ka danna akai. Ga profile ɗina nan ya kawo ni inda nake. Gashi ba ni da komai, profile ba komai, zero, ba aikin da na musu balle su fara biya na. Gashi anan zero, komai da komai. So wannan gaskiya shine cikakken yadda za ka buɗe shooter stock, yadda za a fara biyan ka a shooter stock. So insha Allah a bidiyo na gaba za yi maka bayani akan yadda za ka ɗora hoto har a fara ma in an siya, ka ga yadda za a yi a sama kuɗinka a wallet, yadda za ka withdraw insha Allah. So kafin sannan, kusan wannan bidiyo shine na ƙarshe akan shooter stock. Kafin mu je bidiyo na gaba yadda za ka ɗora hoto, to kafin mu rufe bidiyon mu muna roƙon dai ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙarawa sanarwa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun saki. Mun gode. To yar uwa ko kuma mu ce dan uwa, ya danganta da wake kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Wannan shine bidiyon mu na ƙarshe, complete yadda za ka yi register akan shooter stock. Saura bidiyo na gaba yadda za ka fara ɗora hoto. So kafin mu rufe bidiyon mu dai muna roƙon ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa sanarwa ta yadda za ku dinga samun shirye-shiryen mu da zarar mun saki. Mun gode.